in April, shekara ta 2022 za mu ci gaba insha Allah daga inda muka tsaya a karatun tafsirin alqur'ani mai girma a suratul nisa'i aya ta 118 iyad'una min dunihi illa inatha wa iyad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruda. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يدعون من دونه إلا إناثا ويدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. واتو الله سبحانه وتعالى كما دي عند منكر انت ساشن وانا وجنجيا ينافد ودنا متانا با وانا سيروقو سي ماتاي واتو وانا سكي انسنسو أسلي دروني وما با وانا سكي بوتاوا سي شيطان wanda yake kan gararre la'anahu Allah Allah ya la'anci shi wa qala sai ya ce la attakhidanna min ibadika nasiban mafruda to lalle ko daga cikin bayinka zan dauki wato zai batar da wani kaso wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta a iyaduna min dunihi illa inathan wa iyaduna illa shaytanan marida yana mana nuni ne zuwa ga wanda suka zabi bautan shedan da yake bautan shedan kala kala ne akwai wanda suke bautawa shedan akan sun san ba shedan suke bautawa wannan ba su da yawa akwai wanda suke bautawa shedan ta wasu hanyoyi daban-daban ta hanyar tsafashe ta hanyar bar wasu abubuwa da sawwala musu zai yoyu ma a wato sun nemi hanyar Allah ne sai suka bace suka koma hanyar shedan Allah ya kare mu ko da yake idan mutun ya zama ya nemi hanyar Allah sai hanyar shedan yayi mishi talbisi da wannan hanyar Allah to idan Allah yake nufi ba za a kira shi bauta ba sai dai a kira shi fadawa cikin haramtacce ko fadawa cikin kaba'ira kila shine abin da yasa Abdurrahman ibn Jawzi ya yi littafin sa wanda yake ya kokarin sa a cikin talbisu iblis Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wadannan mutanen ba wanda suke bautawa sai shedan wadanda Allah subhanahu wa ta'ala kuma yayi alkawari ya ga yawa banu adam alam ahad ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaytana innahu لكم عدو مبين وعن ابدوني هذا صراط مستقيم الله ياي الكوري da mutane akan cewon ba za su bauta wa kowa ba sai Allah subhanahu wa ta'ala ba za su bauta wa shedan ba Allah yace ya la'anci wannan shedan din a ka'idan alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala baya la'antan zawat baya la'anku abinda Allah yake la'anta kullum shine ayyuka shine ayyuka Allah subhanahu wa ta'ala baya zagi baya kin daidai ku baya wato in ka ji Allah subhanahu wa ta'ala kullum sai dai ka ji yana cewa baya san masu ƙarya baya san masu munafunci baya san masu cutarwa baya san masu watan sifofi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake kore son shi da su kansa shi cewa Allah ya la'ance shi da wasu daidai ku kuma kamar irin su waɗanda suka taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai Allah ya ambace su ya tsine musu tabbata da abi lahabin wa tamma agna anhu maluhu ma kasab sai yasla naran zata lahu wa imra'atu hamalat al-hatab fi jidiha hablum min masad makamantan wannan wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruda da Allah ya la'ance shi sai ya ce to shi kuwa sai ya dauki wani kaso mai yawa daga bayi kamar yadda muka ce hadisi ya ce ba'athun nari
999 cikin kowane dubu Allah ya kare mu kuma anan abin da ya dame shi sune zababbu cikin bayi din ya zai yi kamar yadda yake fadi a wani waje ko Allah yake gaya mana qala fa ma agwaitani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakiri yace tunda ka batar da ni to shi inji sheidan ke ne yace tunda Allah ya batar da shi to zai je ya kakabe ya tsara hanyar Allah madaidaici shi ba ruwan shi da hanyar batattu hanyar batattu kam su sun riga sun zama rundunan sa sai dai ya tasa su su ma su je su wani aikin amma inda zai tsare shine hanyar bayin Allah nagartattu inda za su bi su je wajen shine maganar talbisu iblis din duk wani abu wanda yake aikin Allah ne to zai yi kokari ya ga ya zai cin rabon sa shi shedan a cikin wannan abin duk wani aiki da yake a kaida dan Allah ake yi zai ga ya zai iya shigo cikin wannan abin ya kaddara ya bata wannan abin kuma zai zo ma mutane ta dukkan hanyoyi thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim sai dai Allah ya mantar da shi sashi biyu ko kamar yadda malaman suke cewa Allah ya mantar da shi zuwa ta kasa ko da yake zuwa ta kasa ba mantawa ba girman kai ne domin abin da aka nemi yayi ma kenan yace lam akulli asjuda li bashari khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun Allah kuma ya hana shi zuwa ta sama saboda wannan ishara ne zuwa ga uluhiyar Allah da uluwin sa to saboda haka sai yace zai zo ta wannan shi yasa shi kuma Allah subhanahu wataala yake son kullun bawa in zai zo masa ya zo masa ta inda shedan ya kasa zuwa ko yake zuwa saboda kai in zaka je wa Allah sai ka je mashi ta wannan wajen fasjud waqtar kai sujada ka ƙara kusanci da Allah gaji sujada ake yi amma Allah yana cewa ƙara kusanci da shi ne ولا أضلنهم ولا أضلنهم ولا أمنعنهم ولا أبنهم ولا يمتعون آلاء العالم ولا أبنهم فلا يغيرون خلق الله ومن يتبع الشيطان وليا من دون الله فقد خسر كفرانا مبينا ولا أضلنهم ولا أمنينهم ولا آمرنهم فلا يبتكن آذان الأنعام ولا آمرنهم فلا يغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا شيطان هر ينزو يقار رنسوا يتي للي سينا بتردسو كما للي سينا سامس بورچ بورچ كما زمس أمرني سرقا huda ko yanke kunnuwan na dabbobin gida al'an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah kuma zan masu umurni su canza halittan Allah sai Allah ya ce wa man yattakhidhi shaytana waliyyan min dunillah wanda duk ya dauki shaytan mai jibin tallamarin sa kuma bayan Allah ya bar Allah Allahu waliyyul ladina amanu ya bar Allah ya dauki shaytan to shine majibincin lamarin sa to lalle ya tabe tabewa bayyananna zai batar da su mun yi magana akan batarwa a jiya gurgudu cewa batar wannan ga waɗanda suka zabi hanyar gawaya ne wato wanda suka zabi hanyar bata to shikenan shedan zai ci gaba da sayyarar da su akan wannan hanyar batar nasu sun zama dangin shedan Allah ya kare mu wala umanniyannahu kuma hanyar da zai bi musu ba dole ko da yaushe kala biyu ne akwai wanda zai batar da su ya sa su cire rai akan lahira gaba daya ko irin zaka ji da yawa daga wasu matsafa ko irin waɗanda dai Allah subhanahu wa ta'ala ya cire wa rabo zaka ji suna cewa su ba su da rabo a lahira su sun rabon su gaba daya na duniya su sun cire rai alhali mafi girman laifi a wajen Allah shine cire rai to dama kayan shedan ne wannan wala udillannahu zai batar da su ya sa su gaba daya maganar lahira sun cire shi a cikin lissafin su kamar wanda suke abubuwa da yawa a wannan duniya na barna da ganin su kasan cewa waɗannan sun cire rai a wajen abin wajen Allah wal iyazu billahi mafi girman laifi kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim wannan kaso na farko kaso na biyu kuma
za su zo ga sunan su dauka aikin kirki suke yi amma barna suke yi sune wala umanniyan nan wancan wala udullan nan su bata ture ba sallah ba salati wala umanniyan nahum su kuma wadanda suke ganin suna hanyar Allah zai zo musu ta hanyar da zai ta nuna sawwala musu wasu abubuwa ya rika nuna musu aikin Allah ne alhali aikin shedan ne to shine la umanniyan nahum ya ake gane su suna da yawan kokarin nuna su lahira ta su ci koko a'a za su yi abin da suka so amma suna da wani wanda an je lahira zai kubutar da su zai tsirar da su wannan bai da alaka kuma da fata cikin shafa'a da fata cikin ceto da sauransu amma duk mutumin da ya shantake yake barnan sa yanda ya so da jin cewa yana da wani wanda zai kare shi a wajen Allah to shine la umanniyan nahum ya shiga cikin wala umanniyan nahum ko ga can Allah yana gaya mana a suratul hadid ko yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu duruna naktabis min nurikum kilarji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-'adhab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa garratkumul amaniyyu وغرتكم الاماني حتى جاء امر الله وغركم بالله الغرور وغرتكم الاماني ذا سيتسيا سيتا tsayawa wajen amani su kullum ba za su yi aiki ba amma suna jin cewa aisu wanani ko Allah zai musu kaza dan suna da wani kama yanda zamu gani yanzu a gaba laysa bi amani kun wala amani ahlul kitabi wanda wannan wani abu ne al'ada ne na muzuwa littafi aisu قالت اليهود والنصارى نحن ابناء الله واحباؤه اي سوسوني زاببون الله سو الله زي بيوا سو كذا ناسو ني abinda ake so kullum bawa ya zama yana nan tsakanin tsoro da raja'i yana aiki yana sallah har kafan sana tawarru didda didda shine mai ceton bayan ma a tambaye shi yace shin bazan zama bawa mai godiya ba kuma sannan zaka ga wannan a aikace a cikin tarbiyyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah zai zo ka kaddara ni da kai ne yanzu manzon Allah yazo yace maka kai wane ai yanzu ko ma me zaka yi na barna Allah ya riga ya zartar da takaddanka kai dan aljanna ne duk abin da zaka yi ma ka je kai ka kaddara a wannan zamanin ne aka gaya ma mutum haka masu rauni irin mu anya zai ce shi ya riga ya yadda sandar tafiya ya yadda ya da zango a cikin wahalan zai mai da ibada wahala wal iyazu billah ibada kuma dadi ne a wajen mutanen Allah ko waju ilat qurratu aini fi salati to amma ya muke ganin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sayyiduna usman yayi aikin alkhairin da sayyidin manzon Allah yace ma darra usman ma amila ba'da al-yawm amma ya dinga aikin alkhairi har ya koma ga Allah yana cikin karatun alqur'ani aka shahadantar da shi yana karanta alqur'ani mai girma baya bacci tila qiyamul layli salloli ibada infaqi dan Allah ko ga ɗaya daga cikin sahabbai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace waye ga maka ko Allah ya kalli mutanen Badr ya ce ku aikata abin da kuka ga dama na yafe muku amma duk da haka wannan bai sa ya rage himmansa cikin biyayya ga Allah cikin kokarinsa cikin ibada watan wannan duka su ba wai bamana ne albishir ne daga yanzu ko me za su yi sunan shi aikin alkhairi ma ko me za su yi a matsayin lada zai zo amma duk da haka bai rage komai cikin kusancin su da Allah to duk mutumin da kaga ya shantake saboda samun wani riba ko samun wani amfani to wannan yana cikin wagarratumul amani yana cikin wanda burace da umniyat da ganin cewa ai su sune wani ko su suna da wani ya dauke hankalinsa ya sa ya bar hanya Allah ya kare mu in ka kalli tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai za a ga darasi mai yawa cikin dagewa akan hanyar Allah akwai mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana wanda ya istighfari ko ya saba wa Allah ya istighfari
yace Allah yace to bawana ya saba mun kuma ya san yana da ubangiji wanda yake ya fale fuka kuma ya rike hannunsa ku shaida na gafartawa bawana ya ƙara maimaitawa ya ƙara istighfari Allah ya ƙara maimaita wannan ya ƙara maimaitawa ya ƙara istighfari Allah yace to daga yanzu ku gaya mashi ma ya aikata duk abin da yaso Allah ya riga ya yafi amma wannan bai sa ye wasa ko mithqala dharratin da biyayyen shiga Allah so da haka yan uwa a ji tsoran amani a ji tsoran da kaga kofin amani ya shigo to shedan ne ya shigo ya karkatar da mutum shi kuma mu'mini baya sakankancewa daga makrullahi ko da kafansa daya tana cikin aljanna kafa daya bata shiga ba domin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yayi ma alƙawarin dawama a cikin aljanna wanda suke ciki ne ba wanda suka sa kafa daya ba ko walladina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu ko khalidina fiha abada za mu karanta wanda suke ciki ne ba wanda kafansa daya tana ciki daya tana waje ba dan haka mutukan kana duniya karka amince ma makrullahi subhanahu wa ta'ala saboda inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi al-kitabu fay'amala bi amali ahli an-nari fayadkhulaha Allah ya karim ولا أضلنهم ولا أمنينهم الله يكرم ولا أمرنهم فلا يبتكن أذان الأنعام نو وجن ينا بكاتن فهمتن تاريخ السن da fahimtan yanayin rayuwar larabawa da masu bautan gumaka a wancan lokacin dan agani wala amurannahum fala yubattikunna adhan al-anami me yake nufi an fadi wannan ne amma da abin da ake nufi wato in muka tuna a can ma'ida ne ko Allah yana faɗa mana ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun to menene wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wato abin da yake faruwa masu bautan gumaka in kaga ana bautan dutse ko itace to akwai wani wanda yake amfana da bautan dutsen ko itacen a baya cikin mutane sai ya sawwala wa mutane cewa dutsen nan ko itacen nan yana da amfani amma a ƙarshe duk wani abu na amfani da yake zuwa daga mutanen nan dan dutsen ko itacen wajen shi shi wannan yake tafiya ko su ne kahana su ne bokaye su ne masu nuna wa mutane abu kaza na da amfani amma a gaskiyar magana su ake wa amfanin in mutum yaje yana yankawa gunki sanuwansa ai kika san dai gunki za a ce gunki gunki wai aljani dodo ya sha jini amma naman fa waye ci yawa to saboda haka wannan mai amfanan gaskiya din to suna da wani abu da suke yi don su nuna wa mutane kaman da gaskiya Allah su ake wa in afwan watan gumakan ake wa za su nuna mutane kaman ba su san abin nasu sai su ce maka ma kila ka je ka bizni ka yanka goma ka bizni su a ƙasa to kaga in yace maka yanka ka bizni a ƙasa kaga ai zaka saki jiki ba bukata yake yi ba alhali kila da wata guda ɗaya ne da zai saka yanka ka kawo dan ita ne yasa ka barnan goma ba san ko an fahimce ne ba dan wata ɗaya ce da a ƙarshe zai ce ka yanka ka kawo masa shi ko ka bashi shi ya yanka sai ya saka ka barnatar da 11 maimakon kawai ya ce a yanka ɗaya a kawo masa to yanda suke yi idan sanuwa ko raƙuma ta haifi ƴaƴa huɗu sai ta haifi na biyar namiji to suna kiranta bahira bahira wannan sanuwan ko wannan raƙuman ta zama ta gunki ba wanda zai ƙara taɓa ta sai a huda kunninta sai a barta za ta shiga wajen kiwon kowace sanuwa ko kowace raƙuma ta kiwonta za ta shiga ko ina ba wanda zai taɓa ta ai ta mata kwalliya ma ana nada mata gold da sauransu a wuya ta zama kayan gunki ne kayan abin bauta ba wanda zai taɓe ta za ta yi ta rayuwanta amma fa randa gumaka randa dodanni mai sunansu kahana suke bukata za su dauko su ce sanuwa dodo ya ce zai ci jinin bahira kaza sai su yanka su buye su kada a daki su ci su cinye su goge baki da sunan cewan dodo ne ya sha jini to ita ce bahira to akwai kuma sa'iba
sa'iba kuma ita ce wacce daga haihuwanta me ita sai yace ya ba dodo ita ko ya ba gunki ita daga haihuwanta ba sai ta haifi yaya biyar ta haifi na biyar namiji ba daga haihuwanta sai ya ba gunki to wannan ita ake ce masa'iba ita ma kayan gunki ne akwai wasila wasila ita ce idan dabba tana hayayyafa sai ta haifi wato ita wannan sa'iba din da aka ba gunki to za ta hayayyafa to in ta hayayyafa duk abin da ta haifa za a yanka a ci ba komai amma do goma ne sunan su kahanut ne za su yanka su bokaye ne za su yanka su ci to amma idan ta haifi namiji da mace namiji da mace to wannan macen ta zama wasila saboda haka za a hana ba za a yanka wannan namijin ba a dalilin wannan macen za a bar su tare sun zama kayan gunki su ma to shine wasila hamin kuma duk bajimin sa ko bunsuru wanda ta cikin sa aka haifi awaki goma to ya zama hami shi ma ba wanda zai taba shi to amma duk wanda ba wanda zai taba sunan duk kayan dodo ne so da haka by extension kayan bokaye ne to saboda haka duka irin waɗannan ana musu alamoma waɗannan dabbobin saboda su ma sun zama muqaddasai sun zama abin girmamawa saboda kayan abin girmamawa ne to ana masa alamoma daga alamomin da suke musu shine sai su rika huhuda musu kunne to shine anan Allah subhanahu wataala yake gaya mana wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami zan musu umurni su rika huhuda kunnuwan dabbobin gida shanu da awaki da sunan cewon wai na dodo ne amma dai a gaskiya kawai hanya ce ta yaudaran mutane wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah kuma zan musu umurni su canza halittan Allah anan canza halittan Allah yana da ma'ana mai fadi wasu malamai suka ce canza halittan Allah canza addinin Allah khalqallah anan yana nufin din Allah canza addinin Allah a harrafa addini yuharrifuna alkalima an mawadhihi a harrafa addini a canza addinin da Allah ya aiko da shi wasu suka ce a yughayyirunna khalqallah duk wani abu da aka karkatar da shi daga fitrar sa da Allah ya halicce shi duk wani abu da aka canza masa ainihin aikin da Allah ya halicce shi dan shi to an gayyara khalqallah to wannan sannan kuma gayyara khalqullah na aikace wanda yake faruwa wanda mutane ke yi ko wanda ga yana yanzu an kai kimma an ce a kasan Iran cikin duk mutane uku mutum biyu sun canza halittansu sun canza fuskansu ya je ya an canza masa hanci ko an canza masa ido ko an canza kaza haka aka ce ban san tabbacin abin ba wato dai babu kasan da ake wannan abin canjin halitta kaman can wannan batan basira ne abinda masu yi suka manta shi ni'imar Allah ita ni'imar Allah tana zuwa ta hanyoyi daban-daban da farko zai yi kaga misali mukaddara mace ka ganta ga ta mummuna ce tana gurin ta je ta canza halitta amma wani kuma yana nan mai irin wannan halittar nata yake so shi irin halittar da yake nema kenan ya aura sau nawa muke ganin larabawa da turawa da muke ganin kaman sun fi halitta mai kyau sai su zo Afirka su auri yar Afirka ko irin yan janubu sudan din nan ma yan southern sudan din nan ko wanda za ka ga halittar su a zahiri babu kyau amma sai ga turawa suna zuwa suna auren su mazan tura suna auren matan su an ce ma su ne matan da suka fi kowace mata tsadan sadaki a duniya Allahu ala saboda haka shi yanda Allah yake rabon ni'iman sa galiban mace idan ta faye kyau galiban to Allah yana hana ta ce amfani da sauran ni'imomi
da Allah ya mata. So tana ganin cewa ai dalilin kenta za ta sami mijin da za ta aura, za a so ta, za a yi. To wannan dalilan sai ya hana ta ta tashi ta nemi kima na gaskiya. Ita kuma macen da ba ta da irin wannan baiwan na kyau, sai ta yi kokari ta ga ya za ta cika wannan abin da ta rasa na kyau da wasu baiwa. Sai ga ko baiwan kirki, ladabi, ibada, sai za dai ta yi kokari galiban. Ba wai in an ce galiban zai yi Allah ya hada wa wannan duka, zai yi Allah ya rasar wa wannan duka, amma dai galiban wato mafi yawa abin da yake faruwa. Sai ga tana ta kokari ta cika wannan abin da ta rasa da wasu baiwa, ko iya kula da miji da tarairayansa, ko iya kula da gida, ko iya girki, ko abubuwa ne za ta yi ta kokari. Abin da ta rasa nan sai ta cika shi ta wata hanya, wanda wani kuma yana nan shi kuma abin da yake nema kenan. To amma saboda zaton cewa rayuwa yana farawa ya kare a ido, shikenan sai kowa ya je ya ta kokarin canza halitta. Mu ma yanzu nan ya biyo ya shigo cikin kasan mu, wasu na zuwa su canza halittan na surgery, wasu kuma su je su ta barnatar da kudin su, ana musu shafe shafe da fuskan su zai canza ko halittan zai canza. Za a ganshi kaman karami, musamman a wajen malamai suna cewa duk abin da za a iya shafe shi ba za a yi wanke shi ba damuwa, mace za ta iya kwalliya da shi. To amma abin da watan an wanke zai fita. To amma illan da ke tattare da wannan shine 90% matan da za su yi wannan to fa ba za su yi alulawa. Kaga dabaran shedan gashi a zahiri ya sa tayi wani abu, ai wannan wanda za in an wanke ba komai ne, dan haka shari'a ta yadda da shi, ba canzawa ne permanent ba. To amma kuma in ta yi shi sai ta fara kyashin ya za a yi ta wanke wannan 100 ko 50 ko 20 da ta sa. Saboda haka sai ya hana ta ibada, sai ya hana ta wasu abubuwa na ibada. Saboda haka duk dai yana cikin wala amuran nan fala yughayyirun khalqallah, sai ya zama wata hanya ce na bin sawun shedan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Dan haka duka waɗannan abubuwa abubuwa ne wanda muna ganin su kaman kanana, kuma abin bakin ciki ya shigo har cikin maza. Kamar yadda na faɗi nan shi wancan ƙasan Iran, ai maza da matan su ke yi, da kuma har a sauran ƙasashe. Abin da ya fi wannan muni shine ga nan yanzu wala amuran nan fala yughayyirun khalqallah ya wuce nan, har ya kai amai da namiji mace, amai da mace namiji, ko aje a yi canjin halitta namiji ya koma mace, mace ta koma namiji. Wal amuran nan fala yughayyirun khalqallah, Allah kada ya san nan da shekara 100 kuma abin da za a gani. Duka wannan nau'o'i ne na canjin halittan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci masu yin shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina, wanda duk ya dauki shaytan majibincin lamarinsa koma bayan Allah, to lallai ya taɓewa bayyananne. Allah ya kare mu. نعم يعدهم ويمنيهم. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. ينا مسو الكوري ينا سامس بورة بورة شي تو أما فبا وانا أبو دشيطان يكي الكوري دشيطان باروبا. Allah ya kare. In muka kula nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da fi'ili mudari don ya nuna ma kar ka taɓa aminta daga shaitan. Wato shaitan ba zai cire rai in dai shaitan da ƙarfin hali zai zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a masallaci, ya kokarin shigowa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama shi ya daure shi a sariyatu min sawarin masjidi. In dai shaytan zai rika kokarin arrabowa manzanni, zai rika kokarin bijirowa zababbun salihan bayi. Akwai shahararriyar kissa ta Sayyidi Abdul Qadir Jilani, ko kissa ce mai magza kwarai da gaske, ina yawan son maimaita ta. An ce lokacin da yake siyaha yana ibada,
yana neman ƙarin kusanci da Allah, yana neman ya kai makami mafi daukakan makamin wilaya da kusanci da Allah a wannan zamanin. Yana cikin halwan shi sai ya ji wani murya. Muryar na cewa bawa na Abdul Qadir, irin murya da zai cika ko ina, ka dauka waridi ne daga Allah. Sai Sheikh Abdul Qadir Jilani ya shiga cikin nutsuwa, sai ya ce kaje na dauke maka sallah. Ka kai yanzu makamin da sallah ma ba sai kai mun ba kusancin ka da ni ya kai ba sai ka rika yi mun sallah ba. Sai shedan ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim nakhasa aduwwul ba ce kai. Sai sauri ya isti'aza, sai shedan ya ce kai ya kai ka gane ni ka sai yana da saurun fara. Ce ya kai ka gane shedan ne, ya ce ah to waye ce maka sallar nauyi ne da har za mu so a dauke mana ita, abinda da ita ne muke samun unsi da Allah, muke samun kusanci da Allah, muke samun ganawa da Allah. Laqad quyyat anka al-masafatu jahratan wa salta ila al-mahbubi kabbir wa azzimi idha qumta min ba'd al-wudu'i murattilan wa tasjudu min ba'd ar-ruku'i al-mu'azzami. Ai sallar ita ce qurratu uyunina, ita ce sanyin idanunmu, ita ce jin dadin mu. In muka tuna fa sallah tsaraba ce ta mafi daukakan yanayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Isra'i da mi'raji ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaje mi'raji ya gana da Allah, da ya tashi dawowa sai ya zo mana da tsaraban wajen, tsaraban wajen na gani da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk wanda ya tashi yana sallah kaman yana wannan mi'rajin ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kaman yana ganawa ne da Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ai ba nauyi bane a kanmu da har za a ce a dauke mana. Sai shedan ya ce to wallahi waliyai sama da saba'in, waliyai ba amawan mutane ba wanda suka kai irin makamin nan naka, wanda a zamaninsu ba irinsu, ko suna neman kaiwa irin wannan makamin, wanda na batar da wannan hilar da wannan makirci. Turaka baya cire rai ya iduhum wa yumannihim, yana ci gaba fi'li mudari'i ne, yana ci gaba da yin masu alƙawurra, yana ci gaba da ba su amani. Abinda kawai zai kare ka daga shi shine makalewa wajen Allah subhanahu wa ta'ala ko da yaushe, domin shedan karan Allah ne zuwa ga batattu. Ko to idan ka makale wajen me shi subhanahu wa ta'ala, to ka kubuta daga cutarwansa. So haka mutun ya zama ko da yaushe zuciyarsa yana tare da Allah, kuma ba za ka iya cikakken makalewa tare wajen Allah ba sai da ɗayan abu biyu, ko dai da fiqhu ilimi na sanin me Allah yake so, menene Allah ba ya so, ko kuma da bibiyan mai ilimi, da bibiyan mai ilimi. In ka bibiyi mai ilimi sai ya zama abin da yake kai zai shiryar da kai akan wannan. Amma in ba da ɗayan wannan guda biyun ba, shi yasa masana suke cewa ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha, babu wanda ya tsira sai saboda ya abuci wanda suka tsira. Duk wanda kaga ya tsira ya zama abin nunawa, to ya abuci wanda suka tsira ne. Ina yawan faɗi ko a cikin zamanin wanda suka gamu da sahabbai, in ka ji an ce mutum tabi'i, in ka ji wanda suka gamu sahabbai suna da yawa ai, amma dukansu ake kira tabi'ai shin? Dukansu ake faɗi a ce radiyallahu anhu? Duk wanda ka ji an ambace shi an ce radiyallahu anhu cikin tabi'ai, to ya riƙe wani sahabi ne, ya lizimce shi, ya zama almajirin shi, ya zauna jikinsa, to sai a ambace shi sai a ce radiyallahu anhu. Amma in ba wannan ba, an ambace shi ko mai da hankali ba a yi, in ba irin waɗannan ba, ba ma a kiransu tabi'ai. Sun dai zo zamanin, sun yi zamani da sahabbai, amma ba mai kiransu tabi'ai. Wa zai kira Zayyad dan baban shi a tabi'i? Ana kiran Zayyad ibn Abihi tabi'i? Ba mai kiran shi. Dan mene? Domin bai rike wani sahabi rukun gaskiya, ya nemi shari'a ta hanyar wannan sahabin ba. Ko? Amma sai ga Ikrama, shi maula ne,
na Abdullah ibn Abbas amma an bace shi za a ce radiyallahu anhu shi bawa ne amma saboda ya rike har ma an fi son hadisan sa kan hadisan ƴaƴa ma ga Salim nan maula Nafi' afwan maula Abdullah ibn Umar hadisin shi ya fi inganci an fi girmama hadisan sa kan hadisan ƴaƴan Abdullah ibn Umar din su Salim ko to duka wannan yana nuna maka wato ruko da bayin Allah da muhimmancin sa so da ka dayan abu biyu ne ko dai mutun ya ilmantu to kuma dama mutun ba zai ilimi shi kadai ba dole sai ya rike malamai so da ka karshe duka za su koma dai abu daya din dan haka wannan hanyar na shedan tana da hadari koko wannan makircin na shedan yana da girma kuma ba zai gushe yana yi ba kuma ba zai cire rai ba kuma shi dama ba wanda yake nema sai nagartattu ba tattu kam ya riga ya basu da ransu in ya sa mutun yana ta sata tun yana kwadaita masa sata bai taba yi ba har ya zama satan ya zama sa jini ko da dalili ko ba dalili zai yi wannan ba zai damu da shi ba yanzu kaman bandits din nan da yawa iri na abin da yafi bada mamaki yafi bamu mamaki idan muna ganin abubuwan da suke yi shine wai waɗannan musulmi ne asalin su wai waɗannan asalin su sun fito daga tsatso na musulmai wai waɗannan fulani ne sai mu rika mamaki dan mun san musulmai fulani mutanen Shehu Uthman radiyallahu anhu ibnu Fodi da irin asalin su da irin da in ana magana har ma in kaga sun ga Bahaushe ma suna ganin kaman ba addini tare da shi to waɗannan mutanen da aka san su da addini aka san su da tsayawa akan hanyar Allah aka san su gurgudo dai da zuciya kuma musulmi wai musulmi zai abinda mutanen nan suke yi musulmi ya je ya bude wa musulmai wuta ya kama mutane ya je ya daddaure su ya kashe wanda ya so ya ai zina ai fasadi ai fajirci da wanda aka so ai musulmi yana amsa sunan musulunci to irin waɗannan su kansu sun zama shedanun kansu shi yasa nake mamakin mutanen da ke gaskata su wai sai su zo su faɗi magana sai a zo a rika cewa ai mun je ga abin da suka ce mana irin waɗanda suka fito da hannun su ai sun ce mana kaza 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 to wai yanzu wannan har ya kai ya riwaya a karba har ya kai a gaskata shi ya faɗi magana a gaskata da abin da zai faɗa irin wannan ka gaskata ai sai dan ya ce Allah ɗaya ne amma ba shi da abin da zai faɗa ka gaskata shi duk abin da zai faɗa abin tuhuma ne fasiki ma kenan Allah ya ce in ja'akum bi naba'in fatabayyanu balle fasiki zindiki fajiri kila ma kafiri to wani maganan kuma gaskata shi so da kaina daga cikin manyan kurakurai irin waɗannan su je su faɗi magana a rika ɗauka ana cewa ai sun ce kaza ko kawai su sami wani bari'i su tuhume shi wani mutumin kirki bawan Allah bai ji ba bai gani ba su ce ai shi yake ba su kuɗi ko shi suke kai ma kuɗi shi kenan kuma ai su suka gaya mun wane ne yake sa su to yanzu wannan wace batan basira ne ka ce wai bandit ne ya gaya maka wane ne ya sa shi ai wannan basira ɓacewan basiran wannan mutumin ya kai munta wato shi wanda ya yarda din ta yaya za ka yarda da wannan me ya kawo yarda da shi abinda zai abinda kawai zai faɗa maka ka yarda shine da rana ya ce maka yanzu rana ne wato abinda kake da yaqinin haka ne ko ya ce maka Allah ɗaya ne amma ba haka ba mutumin da ya yarda ya maida rayuwar shi wannan mustawan na kaskanci wanda ko dabba baya wannan rayuwa ko dabba zaki ba zai kashe abin kashewansa ba sai yana bukata ya ci in bukata ya kama shi zai je ya kashe ya ci abinda zai ci dabba fa to amma sun je sun sauke rayuwarsu zuwa mustawan da bai kai rayuwar dabbobi ba kuma so da yawa za a dinga faɗin cewa an masu kaza shi yasa suke ramawa yaushe aka taba rama laifi akan wanda ba shi yayi ba yaushe aka taba in za a rama laifi a rama akan wanda ba shi yayi laifin ba kuma yaushe ake rama Allah dai abin da yace mana fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi ko in za ku yi ukuba da gwargwadon irin abin da aka yi maku to amma mutun ya zo ya ce an masa na'am an yi abin da ya dace wanda suka yi ba mu gardaman cewa an yi da yawa abubuwa na munantawa ga iyayensu ga kakanninsu a baya ba kuma abu ne wanda ya kamata wanda suka yi su nemi afuwansu
su yafe to amma shi kuskure in an yi shi kuskure ya riga ya fawo ba yanda za a yi adawo da lokacin da ya wuce a gyara wannan kuskure a canza shi abinda za a yi kawai a ja layi kar a ci gaba daga yanzu kuma kila a nemi gafaran Allah akan abin da ya wuce ko a nemi gafaran wanda aka yi ma akan abin da ya wuce to amma shikenan kullun suna kashe mutane sai a riga cewa wai ai an musu ne ai an musu ne wani mai hankali ina fira da shi na rasa yanda zan fahimce shi yana fadin wai ai masu yan sa kai ne suka sa su suka zama haka su suka yi musu kaza suka yi musu kaza suka yi musu kaza to kaddara duk sun yi dan sa kai ba dalili ne yayi wannan ka kaddara ba dalili ne to ya riga yayi ai to shikenan sai ya zama dalili me yasa shi bai je yayi fada da dan sa kai ba me yasa zai zo ya kama abriya innocent ya zama a kansu ne kuma zai rama kuma kaddara hakan ne to yanzu ramawan har yanzu bai isa ba har yanzu ba a gama ramawa ba har yanzu abin da ake yi ramawa ne ba a gama ba so da aka ba wani uzuri ga waɗannan mutanen ba su da kowani irin uzuri uzurin su in jahilci da fasikanci da zindikanci da fajirci uzuri ne to waɗannan abubuwan za su zama musu uzuri na'am idan ana maganar laifi a can baya kila a ce dukan mu muna da laifi ba mu tashi mun je mun ilmantar da su addini mun fahimtar da su mun ganar da su addini mun jawo su a jiki mun sa su akan hanyar da ya kamata amma duka wannan abin da ya wuce ne sai yanzu mu fara abin da ya kamata amma yanzu ina hanyar zuwa ma ka je ka ilmantar da mutane din a dajin saboda gaskiya masu kokarin nema yankawa waɗannan mutanen uzuri su ma suna tare da su cikin barna sannan akwai wata nukta muhimmiya guda ɗaya ni ba masani ba masanin lamarin tsaro ne da sauransu ba amma akwai wata kuskure da naga mutane suna ta kokarin su fada kwanan nan shine kokarin hada waɗannan mutanen da masu tsatsauran ra'ayin addini ko a ce sun hada kai ko za su hadu banzaton za su hadu jama'a biyu ne daban-daban waɗannan suna yaƙi ne akan wani mabda akan wani asali na kuskure wato akan wani asali batacce kuma akan wata aqida da suka yi imani da ita suke shirye su mutu saboda wannan aqidar da suka yadda da ita akan bata akan kuskure su ko waɗannan ƴan ta'adda ne barayi ne duniya suke nema su samu su kwata a jikina da jikinka so haka mutane biyu ne daban-daban ba abin da ya hada su tun daga asalin mabda din su dan haka mu daina cakuɗa su ko mu daina hada su ko mu daina shimfiɗa masa hanyar da za su zo su hadu ba ma yanda za a yi su hadu wannan duniya ta fito da shi yake nema wancan kuma a ganin sa shahada yake nema dan haka ba abu ɗaya bane Allah ubangiji ya ganar da mu يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أولئك أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا الله سبحانه وتعالى يقول لنا مكومن سو شيني وتن جهنم الله يكرم ولا يجدون عنها محيصا بزاس سامي wajen karkatawa ba daga wuta din wato in aka ce la yajidu da anha mahisa a kaman a ce jariri ne azaba yana kaiwa muntahansa idan ya zama wanda yake ake azabtuwa din ba ya da hanyar da zai canza yanayi misali jariri wanda bai kai ya fara kurarrafe ba Allah ya kare sai kunama tana harbinsa misali to kaga azaba ya fi karfi a nan don mene don ba ya da yanda zai yi ya ce bari ya tashi ko bari ya juya ko bari ya bar wajen to haka irin azaban wutan jahannama yake Allah subhanahu wa ta'ala yana azabtar da su kuma ba su da ko yanda za su ce nan azaban ya mashi yawa bari su juyo nan barayin ko ta baya ya yi yawa bari su juya ta gaba ko azaban ya yi yawa a zaune bari su miƙe
ba su da daman jujjuyawa yanda Allah ya so azaban ya same su haka zai ci gaba da samun su Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu walladina amanu walladina amanu kabani tambayo dika to walladina amanu wa amilus salihati sanatufukum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan wa'adallahi haqqan wa man asdaqa min allahi qila a lokaci ba zai bar mu kuma wannan dama saban magana ne an ga magana akan kafirai Allah ya kare mu za a fara magana akan mu'mine so da ka zamu bari insha Allah zuwa gobe Allah ya sa mu cikin zababbun mu'mine wadanda za su sami wannan makoman da Allah ya musu alƙawari wannan ya ce ina so da Allah ya sanar wa jama'a wajen tafsiri cewa mutane su rika kula da wayoyin su ana sace sacen handset ga mutumin da zai shigo masallaci cikin Ramadan ya saci waya ko ya saci wani abu to lalacewa ya kai munta amma yawanci tasirin shaye-shaye ne da sauransu akwai labari da mutane suke bayarwa suna daukan shi kamar abin dariya amma bala'i ne wai wani ya je masallaci yana so ya saci agogo ya rasa abin da zai sata sai agogon masallaci kuma ba zai kai wajen da agogon yake ba sai ya dauko masahif alqur'anai kawai ya daura ya taka ya ciro duka waɗannan yana nuna mana wato girman aikin da ke gaban mu duk lokacin da kake jin wannan kake ganin shi to sai ka ƙara gane cewa ina kuka kai a aiki me ke gaban ku mu dai mun taso ana cewa yanzu addini ya karu da sauransu mun taso mu din nan ƴan yara gaban yayyin mu na nesa muke cewa muna kike ba da labarin da mun taso mun san da ragowa mama guzawa a cikin garuruwa ana rayuwa tare da su amma alqur'ani alqur'ani ba ma a aje shi a ƙasa a garu ma a sama in za a rataye sai an sa shi a gafaka sai an yi wani background an sa wani faifai a cikin garun saboda girmamawa ga alqur'ani kuma za a daga shi sama inda hannun yaro ba zai iya kaiwa ba duk wanda hannunsa ya kai to ya kai shekarun da ya san girman alqur'ani to amma gashi abubuwa ana ganin kaman al'umma ana ci gaba amma in kaga abubuwan da ake yi sai kaga cewa lallai lallai baya ake ci bayan ma a guji Allah ya kare ni da ana cewa idan mutum yayi laifi ana son ai kaza a kai shi masallaci ya rantsuwa ko kaza to yanzu shi masallacin ya zo ya saci saboda ana ganin girman masallaci to shi masallacin ya zo ya sata wal iyazu billah Allah ya kare ni wannan yana tambayan halaccin sana'ar gunki da sana'ar babies na yara to ban san me yake nufi da gunki ba amma dai babies na yara ai shi magana ya ce babies na yara saboda haka malamai da suna ganin kawai kayan wasa ne babu komai amma dai mafi kyau dai ba abin so bane amma dai saboda akalla ma koda mura'atan lil khilaf saboda ya shiga cikin taswir din nan ko da yake da maganganun suna ganin in ya zama wani sashi ne kawai ba dukan jiki ba da sauransu ko ko a ya zama babies din ne dan yara domin dama manufa dan bauta ne da sauransu to da an ce yara ya zama unuba ya zama kayan wasa saboda kaga maganan imani ya riga ya istikrari ta yanda ba zai ilha'in mutane har su tunanin wani abin bauta a cikin shi ba wannan yana tambayar mutumin da yake bin ake bin sabashin azumi har wata watan ta zo masa to zai rama bayan Ramadan zai watan zai rama wannan azumin bayan Ramadan bayan sallah sannan kuma zai ciyar tare da rama wannan yana roƙon addu'a ne insha Allah insha Allah insha Allah wannan yana tambayan hukuncin zubar da ciki amma akan shawaran likita likita ne yace a zubar idan amintaccen likita ne amintaccen likita wanda an san ba zai gina akan shawara mara kyau ba kan cutarwa ba to kiyaye rayayye yafi kiyaye wanda bai riga ya zo ba saboda haka in ya ji tsoron rayuwar wanda take raye ya bada wannan shawaran
to za a iya bin shawaran sa ban shiga cikin tafasil din wata na nawa na ciki da sauransu ba saboda an ce likita saboda an ce likita shi magana ne na yanayin ya ga hadarin sa yasa yayi wannan wannan ya ce almutun ne aljani suka jefe shi ya je asibiti ya gwada magunguna duk basu yi ba sai wani mai maganin gargajiya ya ce masa ya nemi bakar kaza da yi sadaka da ita dan rabuwa da waɗannan bakaken aljannu din to shin wannan yankar da launin dabban da ya umurta a yanka shin hakan ya halatta ban ga wani illa ba ban ga wani illa a cikin sa ba kawai dai kila wani ilimi ne wanda ni ba ni da shi shi wannan wanda ya ce ya zabi bakar kaza ya zaba ya ce a zabe ta inda kaman ya ce a yanka ta ta keye ne ko a cizge kanta ko ai wani abu ne wanda yake haramun ko shirka amma kawai ya ce ne bakar kaza ya sadaka ne saboda bakaken aljannu so kaga kila musadafa ne na launi da sauran so zai ba wani abu wanda zahiri wanda yake saba wa shari'a a ciki kuma ba wai za a yi taqarrub ba qurban bane ga aljannu a koran su za a yi amma idan qurban ne kaman a ba su dan su ji dadi dan a girmama su a yi musu wani hidima da suke so dan su fitato bi halatta ba amma idan kora ne to kaga wannan ya kansu ne wannan wani abu daban ne wannan yana neman addu'a ne shi ma insha Allah wannan soja ne yana tambaya akan suna bin umurni ne idan suka je operation sai abin ya shafi innocents to ai dama abin da za su iya kokari su ga sun kiyaye rayukan abriya din amma dama wata ko fitnatul la tusiban alladhina zalamu minkum khasatan dama fitina bata taba shafan mai laifi shi kadai ba hadarin fitinan kenan kuma a ka'idan malamai ma idan makiya suka yi tatarrus garkuwa da ɗaya daga cikin musulmi wannan ma yakin musulunci da wanda ba musulmi ba kenan ma ya yakin jihadi kenan da sauransu sai zama kuma ana tsoron cutarwansu za su yi amfani da wannan su cutar da musulmai to malamai da yawa sun tafi akan cewa wato shine babin saddu zari'a afwan irtikabu akhaf ad-dararain sai babu laifi a halakar da su gaba ɗaya ana da yanda za a halakar da su ko da wannan wanda suka yi tatarrus da shi zai shahada wanda suka yi garkuwa da shi zai shahada amma dai shi mai yaki sai ya kokari ya kula wannan yana tambayan wai istihara da yanda take bayyana ga wanda ya yi ta ana iya kiranta da karama idan mutum ya ga abin da yake so ko aka san haka to ka'idar istikhara dai wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ita ce istikharan hadisin Jabir na sahihu Muslim duk wata istikhara ba wannan ba sunanta istikhara ba sai dai a nema mata wani suna daban amma ba istikhara bane istikhara shine ka baiwa Allah zabi a cikin lamari Allah ya nuna maka kuma ko kar ya nuna maka to wannan daga wajen Allah ne zai iya nuna maka faraj amma ba sharadi ne in ka yi istikhara ka ga wani abu ba kai dai in ka yi istikhara ka barwa Allah zabi kawai amma sauran nau'o'in ka cicikacici sunan su ka cicikacici ba istikhara ba kamar a ce ka buɗe alkur'ani ayan farko kalman farko a ciki ko ka kirga tasbaha ka kirga adadin ko wani adadi da abin da zai baka ko a yi maka wani musallasi ko murabba'i ko kaza ka yi wani ka duba wannan duka sunan shi ka cicikacici akwai gwanaye a cikin tsara shi wanda yawanci abin da suka tsara ana dacewa saboda iya ka cicikacici kamar ramlu ne ramlu ma ka cicikacici amma saboda dadewan ilimi da iyawa da sauran sai ga suna bayani kaman sun san abin da ya boyu amma ilimi ne kawai ilimi ne ba kuma na ce fa yana da kyau bane ba na ce yana da kyau bane illa dai kawai na ce wato ilimi ne kawai ba amma ba umurni bane kuma ka cicikacici ne kawai an san ka cicikacici ko kawai shi ne wani ya ce meye hukuncin mutumin da ya yi wasiya idan ya rasu yana son wani ya yi masa sallah sai magada suka hana
halinsa suka hana ba su kyauta ba ya kamata su girmama wasiyansa mutum ne yace yana kan machine yazo zai juya sai wani ya taho da gudu akan machine sai ya bige shi bayan an kai su asibiti sai Allah ya masa rasuwa shi wanda ya zo da gudu din to anan kamar yanda malamai suka ce kamar mota tana tsaye kamar nan in yazo zai U-turn kila yana tsaye ne ko ba yana motsi bane ko makamancin wannan wani yazo ya bige shi ya fadi ya rasu ba za a kira shi ya kashe shi ba so da haka ba maganan kafara akan shi kuma jinin sa ya zama hadir to saboda haka wannan zai iya zama irin wannan musamman yanzu da yawa mutane mashaya ne suke tuka babura da motoci a cikin garuwa za ka ga suna abubuwa wanda yake kawai sun fi kama da a ce jinin su hadar din Allah ya kare wannan ya ce ya kamata mutum ya je hajji ko umra ya halatta da test din COVID-19 wanda aka biya kuɗi ba tare da yin test din ba to ai test din COVID-19 ba sharadin Allah da annabi ba ne sharadin duniya ce kawai although mu'amala ce ta wasa'ik ta tsakanin ƙasa da ƙasa da sauransu amma ai ko takaitawa a ce sai adadi kaza za su zo sai kaza a hana mutane da sauransu kawai siyasa shar'iyya ne siyasa wato ba wai laifi ba ne amma siyasa ce ta zamantakewar mutane al-hakamus sultaniya nake so in ce abu ne wanda ya shafi zamantakewa da sauransu amma ba wai shari'a bane dan mutane su zauna lafiya su ji dadin rayuwarsu da sauransu amma har yanzu akwai wanda suke ganin ko ma yanzu ma dai da gani alama COVID-19 din ai ya zama to har ma lokacin da ake yin shin wasu ba su yadda ba saboda kuma ba dole bane sai sun yadda ba wanda yace dole sai sun yadda ba wani laifi da suka yi wa Allah dan ba su yadda da shi ba illa dai kawai ya je ya dauki test din na wani din ne in ya zama ba yanda zai yi sai yayi wannan shi kuma bai yadda da COVID din ba yana ganin yin test din kamar wani cuta ne za a sa mashi a nashi itikadin to kila ya zama yana da uzuri in yayi haka amma fa ni nayi vaccination din ina amma kuma ina girmama fahimtar wanda shi kuma yake ganin ba za a yi ba fahimtar sa ce amma ni fahimta ta sabanin ta sace wannan mutum ne baya zuwa masallaci yana sallan farilla tare da iyalinsa a gida idan bai fita aiki ba to bai halatta ba sai idan da wani dalili mai karfi kamar rashin lafiya raunin ido makamantan waɗannan dai wanda suka sa wasu daga cikin sahabbai suka rika sallah a gidajensu tare da iyalinsu amma in ba haka ba ya kamata ya fito ya zo masallaci domin sallan farilla manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tahdidi mai girma akan rashin haka okay mutum ne yana yankan dabba sai ya sa wuka sai ya daga sai ya mayar malamai musamman malaman malikiya sun tsananta akan wannan cewa ba ma za a ci wannan dabban ba to idan kuma ya zama ya yanka har ya cire kai yana ta yankawa da cire kai sun tafi akan cewa makruhi ne cin wannan wasu kuma suna ganin za a ci amma dai ya saba shi ya yi laifi amma ba zai hana a ci wannan dabban da ya yanka din ba amma ya saba abin da ya aikata laifi mutum ne ya ce wai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Qur'ani الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك تو sai kaga mutum ya auri mace kuma ka tabbatar ɗaya daga cikin su cikakken mazinaci ne kana da yaƙini akan haka
to yana nufin cewa ɗayar ma mazinacin ne a ko kadan wato abinda wannan yake nufi wato dacewa ne ba yana fadin cewa wai duk in kaga mazinaci da mata yana nufin ita mazinaciya bace ko in kaga mazinaciya da miji yana nufin shi mazinaci ne a'a wato mazinata ai da junan su suka dace na gari kuma da junan su suka dace so ba yana fadi ne akan cewa in kaga haka kawai yana nufin hakan dukan su haka suke ba a'a mutum ne yace yana da constipation sai aka bashi magani na insertion a bayan shi to ya matsayin azumin sa yana nan Allah ya kara lafiya to ko dai mu hakura da sauran tambayoyin saboda lokacin sallu ala nabiyil karim Allahumma salli ala sayidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين